yana cewa assalamu alaika, wato shi ba yana ƙasa ba shi ba yana sama ba, yana cewa assalamu alaika ya rasulallah. Da imama Ali da manzo da imama Ali sai suka miƙe tsaye suka cewa alaikum salam. To sannan suka tattauna da manzon Allah, aka gama abinda akwai abinda ake faɗa ko cewa mala'ika Jibrilu ya matse manzon Allah har sai da ya suma. Wannan ba gaskiya bane, ya rungume shi ake cewa. Akwai bambanci tsakanin matsewa da rungumewa. Wato lokacin da mala'ikan nan ya sauko saboda shauki da soyayya da ƙauna sai ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan me zai matse manzon Allah har ya suma? Malaman mu suna cewa ai abin da ya zaka fahimta, ya matse shi ne dan ya sha wahala ya suma, saboda in an koya masa karatu ba zai manta ba. To yanzu shikenan, kai ma ya halasta an kawo maka ɗalibi, ran da aka kawo maka shi in kai malamin makaranta ne ka bubbuge shi sai ya suma saboda karatun da zaka koya masa ya zama ya rike. Don Allah ya halasta ya haka? Daga ran da aka kawo maka ɗalibi aka ce kai to kar a ce a bubbuge shi, ka matse masa ka shaƙe shi sai ya suma a gaban babansa, ka shaƙe shi tukunnan sai ya suma, sannan sai ka sake shi rigija ya faɗi. In aka ce ka ce ai haka sunna kenan, ai baka sani ba, ai lokacin annabi ma aka yi masa ai. To na san daga nan baban yaron nan zai ɗauki yaronsa su koma gida, ya gane cewa wannan ai ba za a shirya da wannan malamin ba. Ai kaga haka kawai daga zuwan Jibril sai ya sumar da manzon Allah, kuma har sau uku. Kar ku sa mu danna cewa wannan wani irin mala'ika ne, dan mu ka san mun fi san manzon Allah fiye da kowa ba. Mu ƙara salati a gare shi da halayensa. Saboda haka wannan maganar kuskuren tarihi ne, ba matse shi ya suma ba, rungumar sa ya irin ta kauna da soyayya. Sannan sai ya ce masa ya Rasulullah ikra, yi karatu. Sai ya ce ma a kara, ya ce me kake so na karanta? Sai ya ce ka karanta kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya karanta kuwa. To sannan suka kama hanya suka tafi gida da Imam Ali. A lokacin sai manzon Allah ya ce da Imam Ali, ya ce kaga ko abin da ya faru? Sai ce na gani ya Rasulullahi, na ga wata halitta mai sifa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kuma na ga ya rungume ka, na ga kaza kaza kaza. Sai ce al'an tara ma ara wa tasma'u ma asma. Sai ce kai almatsayin ka yana da girma a wurin Allah, yanzu kana kallon abin da nake gani kuma kana jin abin da nake ji. Saboda haka suka kama hanya. Lokacin suna tafiya a hanya, duk inda suka yi, duk inda suka bi, an suka tadda bishiya, wato sai a ce assalamu alaika ya Rasulallah. In suka tadda dutse sai a ce assalamu alaika ya Rasulallah. In suka tadda, wato haka suka dinka tafiya, ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaisuwa irin ta ban girma. To a nan shi ma wasu malaman su shi sa suke cewa ai mai yin sallamar dutse ne, cewa manzon Allah bai gifta wani dutse ba ko bishiya. Na san kun sha jin wannan ko? Face sai wannan dutsen ko wannan bishiyan ko wannan kasar ta yi masa sallama. To abinda wasu ba su gane ba shine mala'ikun da suke raka manzon Allah ne. Ka gane ai? Na'am, ba abun mamaki dutse ya magana ya gaida manzon Allah. To amma mala'iku ne ake sawa suka rarrabu kan hanya, suna bawa manzon Allah kariya. Shine sai ka ji ana cewa assalamu alaika. Wanda bai sha daga gidan annabi ba sai ya dauka na'am dutse, tunda mala'ika ya gaishe ka kuma ba yake ta dutse ma. Ko ba haka ba? Saboda haka mala'iku ne masu yi wa manzon Allah fareti, duk inda yi, jikin dutse ne, jikin bishiya ne, suna assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah. Haka suka dinga gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har ya koma gida wurin sayyida Khadija. Daga nan yana imamul hujja kenan ajalallahu farajahu sharif, kuma yayi kira, yayi da'awa, ya samu mataimaka, makiyansa sun auka masa, an gwabza, yayi nasara, ya rugurguza makiyansa. Musulunci ya tabbata a duk faɗin duniya. An gane aiko? Yamla'ul arda qistan wa adlan
ba'da ma muli'at zulman wa jawra, wato sai musulunci ya tabbata a duk duniyar nan, ko an ƙi ko an so. Ka gane, ko ka taimaki sahibul asar wa zamana ko kada ma ka taimake shi, wannan abin zai faru. Allah ka samu a cikin mataimakansa. To Allah mu ƙara ƙwallon salati ga annabi da halayensa. Da jahilci biyu kenan. Na uku, wato ainihin sallu ala Muhammadu ali Muhammad, wato ainihin daga cikin darussan da za mu ɗauka shine ba ka iya raba karatu da aiki. Tunda da aka umarci manzon Allah ya yi karatu, kaga ai ya ci gaba da yin karatun ne ko? Ya ci gaba da yin karatun ne. Shi yasa ma har ya zama na kan cewa musuluncin ya kawo zuwa yau. Wannan shi ma ba karamin darasi ba ne. Ba a yin karatu kuma sai a zauna, an ka karanta abu sai kuma ka aikata, kamar yadda manzon Allah da ya karanta to ya ci gaba da aiki da abin da aka saukan masa. Ya ci gaba da sallar dare, ya ci gaba da abubuwa daban-daban na ibadu har zuwa lokacin da wato ainihin Allah ta'ala ya ga dama. Hakanan kuma daga cikin darussan da za mu ɗauka cewa idan mutum ɗaya ya dake to yana iya zama biliyoyi. A lura da wannan, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mala'ika ya zo masa da saƙon nan, shi kaɗai ne musulmi a lokacin a duniya ko? Imamu Ali ya bi shi, sai da Khadija ta bi shi, sannan kuma su abin nan sauran sahabbai suka karbi kiran da manzon Allah ya zo da shi, amma dai a hankali a hankali a hankali a hankali. Abin lura a nan shine manzon Allah shi kadai Allah ya aiko, haka ne ko ba haka ba? Sai kuma ya dake akan wannan saƙon da Allah ya bashi. na suna bauta wa Lata da Uzza, sai ne ni kadai ne za a ce na bauta wa ubangijin sama da ƙasa, kai ba zan iya ba, ai sai su kashe ni. Ko wannan tunanin zai iya zuwa kwakwalwar mutum ko ba zai iya zuwa ba? Da manzon Allah ya faɗa haka, da yanzu akwai musulmi? Da ya faɗa haka da imamu alama kaga bai zai san musuluncin ba ko? Ballantana sai da Khadija, ballantana sauran sahabbai, ballantana ya baza a duniya. Da daga nan labarin zai kare. An lura da wannan maganar tawa? In kuma ka lura da kyau, haka za ka ga al'amarin dangane da sauran bayan Allah na gari. Yanzu alama sai da Ibrahim al-Zakzaki, lokacin da Allah ya kimsa masa tunanin cewa lallai ƙasar nan an bar tafarkin Allah subhanahu wataala, an bar tafarkin musulunci, an kaucewa hanya, Allah ya jiwo masa wannan tunanin. Da ya ce kaki wannan tunanin nawa gaskiya ne, amma bai yiwuwa, ba zai yiwu ba, ni kadai, domin lokacin malam Zakzaki shi kadai ne mai wannan tunanin, wato ainihin a wannan nahiyar tamu. To da ya ce kawai kalli girman Afirka din nan gaba ɗaya ban san mai irin wannan tunanin ba, gara macin wajen iran da ya akwai zai imamu Khomeini, to ni kadai kai ba zai yiwu ba, gara kawai ne sallah ta da azumi na shikenan. Da malam Zakzaki ya faɗi wannan, da yanzu akwai ɗan baraza ko ɗaya? Ka ga amfanin dakewa ko? To yanzu mu ma almajiran malam Zakzaki dole ne mu dake, mu cije, mu tsaya kyam akan wannan tabarkin nasa. Kar ka ga karancin wayanda kuka dake din, ko kai kaɗai ne ka dinga jin cewa kana nan kyam. Da Allah ka fahimci wannan ko? Kai ka dinga je ma a ranka kaman kai kaɗai ne da kakken. Ma'ana ba ruwanka da kowa, ta kanka kake yi, lahira ka kake kokarin gyarawa. Ka gane, in wane ya zo za mu tafi tare maraba, in bai zo ba ina fatan ya zo, amma in bai zo ma ba zan fasa ba. Ka gane ai ko? To idan ka samu wannan sabatin, ka samu wannan dakewar, ina maka albishir da nasara. Ka gane ai, a nan nasara take, a wurin dakewa, a wurin tsayawa kyau. Amma da ka zo da ka ga tunani mai kyau, tafarki mai kyau, hanya mai kyau, sai ka ga cewa to ai kuma wani baya yin wannan hanyar, wani ba ita yake bi ba. Bari ba da misali karara, tun ba ai ba zai yi ba, yanzu ne ni kaɗai nan abun nan,
don Allah da za a samu nasarar da aka samu yanzu yanzu ba gashi dai yan uwa sun karba abin da ake faɗa ba ko ba haka ba to haka ake so dama haka ake so idan ka gane abu daidai ne shine tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala shine tafarkin manzon Allah shine koyarwar jagora ka tsaya a kansa ka tsaya kyam kar ka girgiza duk wanda Allah yake nufi ko mun tsawon shekaru zai taho ku tafi tare wanda ko ba Allah yake nufi ba zai yi can ka gane ai to mun koyi wannan daga bi'isa cewa manzon Allah shi kadai ne ya fara da wannan amma bai ji tsoro ba malam zakzaki shi kadai ya fara da wannan bai ya da ba bai ji tsoro ba to mu ma yanzu da muke fafutukar kare malam zakzaki musamman mu da muke zuwa Abuja to mu ci gaba da yi ina tabbatar mana da cewa nan gaba zai zama yayi insha Allah ka gane aiko ina tabbatar mana da wannan zamu yi nasara to wannan kenan daga cikin darussan da a rayuwar musulmi wajibi Allah ta'ala yana cewa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma duk wanda yake yin aiki da alqur'ani to za mu jarabce shi da rayuwa ta kunci haka alqur'ani ya faɗa danka fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma kuma ranar gobe kiyama zai tashi a makaho ka gane ai wato kaga ashe makaho na hakika shine makahon da baya aiki da alqur'ani ba zai gane haka ba sai ranar alkiyama to kaga ashe a wannan alqur'anin da aka saukarwa da manzon Allah muke tuna ranar da aka fara saukarwa wato kaga ashe aiki da shi wajibi ne to kuma wannan shine gundarin da awar malam zarzaki kokari fafutuka yanda za a yi marayu karkashin tutar la ilaha illallah muhammadu rasulullah karkashin yinayi da barna barin alkur'ani wannan shine da'awar allama sai da ibrahim da zakzaki wanda ya fahimta kuma wannan alkur'anin yanda manzan Allah da ahalin gidansa suka fassara shine ma'anar bin tafarkin gidan manzan Allah kenan ahlul baiti Allah ya sa mu dace a ƙarshe akwai batun ziyarar da aka kai wa su Allama Sayyid Ibrahim da zuwa wani lokaci da babu shi kamar yadda aka ji cewa shi wai alƙalin an kai shi shari'a ina ne wai shari'ar zaɓe saboda kuma akalla an ba su wata 6 ne saboda haka yanzu dai ba a masa lokaci ba to kuma wannan yana da haɗari ya kamata mu sake dakewa mu sake sanin wajibin da yake kanmu wayannan mutanen ba su kama malam zazzaki da niyyar su sake shi ba ba da wannan ne suka kama shi ba Allah ne zai kwato kayansa to kuma Allah ta'ala yana so mu yi fafutuka mu samu ladan masu yin fafutuka in ya ga dama zai iya fito da bawansa da mu'jiza amma ana so mu samu ladan fafutukan ne kuma har yanzu ba mu yi abin da ya dace ba abin da ya dace da mu ba har yanzu mun takaita muna fatan Allah subhanahu wataala ya karfafe mu daga cikin abin da za mu fahimta daga wannan ziyarar kaga wato ainihin daga bayanan su malam zazzaki da kansa yana cewa wasu yan uwan sun dauka baya bibiyar abubuwa da suke faruwa malam ya faɗi wannan yace sun har ma malam yake cewa sun yi zaman su ma sun yi likimo suna ganin sai ya fito su zo su ce akar makalla ai da mu aka yi ta fafutuka ka gane a duk wannan a cikin bayanan su malam yayi wannan bayanin to karka yadda ka zama cikin masu likimo din nan ka yi kokari ka yi iyakacin iyawanka saboda wato ainihin jagora Allama sai da Ibrahim zazzaki yana sane da abin da muke yi bayan da za a yi malam zazzaki Allah ya bashi amanar miliyoyin jama'a ana batun miliyan 20 a ce wai bai san abin da yake faruwa a cikinsa ba kana nufin malam zazzaki bai san abin da yake faruwa a masallacin Fagge ba kana nufin bai san abin da yake faruwa a da'irar Kano ba kana nufin bai san abin da yake faruwa a Najeriya ba ina kwakwalwa ka take tafiya kai wani irin kidahumi ne yaya Allah zai ba shi wannan aikin na sama da mutum miliyan 20 kuma zamana ba shi da masaniyar abin da yake faruwa malam yana sanar da abin da yake faruwa a cikinmu ka yi kokari ka yi aiki wato wanda Allama sai da Ibrahim zazzaki zai yaba maka idan malam zazzaki ya yaba maka fa
sahibul asar wa zaman ne ya yaba maka. Idan sahibul asar wa zaman ya yaba maka, wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya yaba maka. Idan manzo ya yaba maka kuma fa yabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kokari kar kai sakaci, wato ainihin kai iya kuli imalu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minuna. To al mu'minuna anan hadda irin sa Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki da su sahibul asar wa zaman. Ka gane ba kara zuba muke yi. Daga cikin abin da su malam Zakzaki suka fito da shi shine akwai wasu batun wata kungiya da wasu suka kirkiro ta. Ka san mu da abin da malam Zakzaki baya so ba ma san sa ba. Ka gane ai ko? Ko bambancin da kenan da waɗansu. Wasu ne wai suka yi wata kungiya ko Zainabiya Foundation. Kawai sai malam labari ya ji cewa suna nan suna biya wa 'yan uwa wai suna zuwa arba'ina, tattakin arba'ina, suna shirya daurori